muceci ƙasanmu a wannan zaben mai zuwa 2023 kar mu yadda a yaudare mu da jam'iyya, kar mu yadda. Ba wani jam'iyya, duk ƙarya ne. APC, PDP duk ƙarya ne. APC ni yanzu har dariya yake kama ni in naga wai dan PDP yana ce ma yan APC wai ba su da gaskiya, ko dan APC na ce ma dan PDP wai ba su da gaskiya. To su waye marasu gaskiya? Ai su ne. Ai su ne. Yan PDP ne suke in suka ga takici anan sai su canza su koma APC. Da inda safe suna PDP da la'asar su koma APC. Da magriba kuma kafin dare idan suka ga da matsala su dawo APC. Tsira kar mu bari mu zama mafi wato idan za a yaudare mu a cuce mu a zalunce mu a ci amanan mu bayan mun bada amana mu yi Allah ya isa, to bai kamata mu bari kuma a raina wayan mu muna gani da hankalin mu a mai da mu wawaye ba. Kawai mutane inda maslahar su take suna motsawa kuma sannan mu muna bin su kaman dabbobi. Haba jama'a, ya kamata lokaci yayi da za mu tsaya in har za mu yi zaɓe mu zaɓi mutane akan cancanta. Wane ne ya cancanta? Ba ruwanmu da wace jam'iyya ya fito, duk ƙarya ne. Shekara 22 ko da 3 da aka yi yanzu ana jam'iyya sak menene duk yarurruka kala-kala, ya isa mu gane duk ƙarya ne. Abin da kawai yake haɗa su shine interest ɗinsu, abin da suke so, san ransu. Inda kadai ba a faɗa ko in ka ji an yi faɗa to an zo raba ganimar ƙasanmu ne, ba a daidaita ba. Amma in dai za a raba ganima lafiya to za ka ji su shiru, za a ci shiru. Da PDP da APC da kowace tarkace ma duk sunansu abu ɗaya ne, ba su da bambanci. A lokacin da wannan hakika ne ɗan uwa, hakika ne, ba wai criticism ne, hakika ne da kowa ya santa. Kila ba kowa zai iya faɗa ba, to amma amana ne. Kuma lokaci yayi da mu ci gaba da cewa mu yi shiru muna jin nauyi. Ana kashe al'ummanmu, ana talautar da ƙasanmu, ana ƙoƙarin a maida ta hakikanin failed state. Mu ko mu ci gaba da kau da kai muna cewa kawaici. Ina ganin ba zai amfane mu ba. Dole mu tashi mu tsaya da gaske, mu nemi masu gaskiya. Shin zai amfane mu personal amfani nake nufi, ko ba zai amfane mu ba personal? Zai amfani al'ummanmu, zai amfani ƙasanmu, mu tsaya tare da su kawai. Ba ruwanmu da jam'iyyar da suka fito. Saboda haka ba ruwanku da jam'iyya, duk ƙarya ce jam'iyya. Abin da yasa take ƙarya, ba wani wanda zaka ɗaga sai ɗaiɗai, wanda yau yake nan jiya ba a can yake ba, kuma ba ka da tabbas ɗin gobe ba zai koma can ba. Saboda kar su mai da mu wawaye. Ba waliyai bane su, ba mala'iku ba, mutane ne. Kila ma mun fi tsoron Allah, Allah ne mafi sani. Saboda haka bai kamata su mai da mu ba mu da hankali ba. Mu yi aiki da hankalinmu, mu zaɓi mutane akan cancanta. Duk wanda ya cancanta a zaɓe shi. Za a ji ina ta magana kwanaki kan zaɓen karɓa. Wannan misali ne kawai nake yi. Amma adalci a zaɓe shine a gina zaɓe akan cancanta, ba wani maganan daga ina mutum ya fito. To amma wannan gaskiyar tawa ba dole ta zama gaskiya ba a yanzu, sai an ji na faɗe ta a 2015 sannan in zama gaskiya na faɗa. Shine maganan da na yi a baya. Ba kawai ka zama kana faɗin gaskiya lokacin da za ta yi maka amfani, to kai makaryaci ne. Lokacin da gaskiya ba za ta yi maka amfani ba kuma za ka kawar mata da ido, to ba gaskiya kake yi ba. Da haka yan uwa, wallahi maganan zaben nan muhimmi ne. In dai ta hanyar zaɓe za a kafa gwamnati, to don Allah mu tsaya mu zaɓi masu gaskiya. Kuma ya za a yi a gane masu gaskiya da amana da sanin, don kar a tsaya gaskiya kaɗai. Ina fatan mun fahimta, ba gaskiya kaɗai ba, da gaskiya da amana da sanin wato yanayin yadda za a gudanar da al'umma, da mutane tsayayyu masu basira wanda aka gwada su a aikace
duk iya maganan mutum in ba a gwada shi a aikace ba wallahi kar ka zaɓe shi, saboda me ake cewa one chance ne, kar ka zaɓe shi ko ya iya magana in dai ba a gwada shi ba. Ban ce sai an gwada shi a siyasa ba, za a iya gwada shi a community, ya yake a anguwansu, ya yake a garinsu, ya yake a wuraren da ya yi aiki, ya yake a ma'aikatun da ya yi aiki. In dai ba ka da wannan tarihi to wallahi in ka zaɓe shi kai ma ka taimaka cikin rikicewa ko me ake cewa cikin rushewar ƙasanka. Allah ya kare mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abubuwan da muka sani wata muke ji ba za mu iya faɗi ba wasu, amma ƙazantansu ya yi muni, munin ya yi muni, ɓarnan da ake yi ya ƙazanta wallahi, kuma ba yanda za ka yi ka ƙaryata, don wurin waɗanda kake ji to ba wanda ya fi su sani. Abin da yake faruwa yanzu ba yadda wani bambanci da abin da yake faruwa a gwamnatocin da suka gabata, ba bambanci. In bai fi muni ba to bai gaza ba a muni ta kowace ma'auni. Gaskiya ne, na'am, shugaban ƙasarmu muna nan muna masa zaton cewa shi ba ɓarawo ba ne, amma dai wannan kasancewan shi ba ɓarawo ba bai canza komai ba. Har ya kai ma ana yafe ma ɓarayi ma yanzu ga yanan ana mutanen da aka tabbatar ɓarayi ne har a Supreme Court ana zuwa a yafe masu, shikenan ku tafi. To kuma me ya rage? Allah ya kyauta. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. maganan ba zai yiwu ba a cika ba, ayi hakuri gobe insha Allah.